Gaskiya kuka ana ma kiranta tree of life, wato bishiyar rayuwa. Su kuma ƙwallayen nan ana yin mansu. A akasarin mutane yanzu da yawa ana son amfani da mai da yake kamar haskaka jiki. To ba sai mun sha wahala an je ko ina ko an yi wani abu ba. Ita wannan man in aka samu. So ita kukan akwai ganyenta, tana da 'ya'ya fruit ɗin da ake shan 'ya'yayensu. 'Ya'yan suna da ƙwallo. Daga cikin abubuwan da ya ƙunsa ko amfanin ita bishiyar kukan, tana da sinadarin abubuwa da yawa gaskiya wanda suke da mahimmanci a wurin lafiyan jama'a. To a takaice dai ana iya amfani da ganyen na ita miyan kuka dai da muka fi sani, ita ce abin da muka fi sani ana yin miyan kuka a ci da tuwo. To banda nan ana iya yin salad da ita ganyen. To bayan nan kuma shi fruit ɗin wato ƙwallon ana iya sarrafa ta. Da yara ana shan garinta ko a dama ta da ruwa, mu dai anan namu na gargajiya. To amma ana iya yin ko smoothie da ita ko a yi juice da ita fruit ɗin. Za mu gani fari ne ciki, farin gari haka. Su kuma ƙwallayen nan ana yin mansu. Daga ciki ake samun babu oil ɗin. To ita oil ɗin nan tana da amfani sosai wurin gyara lafiyar fata da kuma gashi. Tana gyara fata, tana sa haske, wannan glow ɗin da mutane suke so. Tana da sinadarin abubuwa da ake cewa vitamins. Tana da vitamin C. Tana da vitamin B1 da B2. Sannan kuma tana da vitamin A. Ita vitamin A amfaninta tana ƙara lafiyar ido. Ita kuma vitamin C tana taimakawa wurin warakan cuta. Ciwo, mutum ya ji ciwo a jikin shi, tana sa ciwon ya warke da kyau. To bayan nan kuma ita vitamin C ɗin ita ma tana da amfani wurin akwai sinadarin iron da ake cewa wanda yake ƙara jini. So vitamin C kenan. Ita kuma B vitamins ɗin da suke da shi ɗin B1 da B2. Su kuma amfanin vitamins ɗin suna da kyau wurin lahiyan jijiya da kuma zuciya. Banda vitamins kuma yana da minerals. A cikin minerals ɗin nan, important minerals ɗin da yake da shi akwai calcium, akwai potassium, akwai zinc, akwai magnesium. Calcium ɗin da take da shi ma ya fi calcium ɗin madara. To ko da bamu da madara, yanzu kukan nan tana da calcium. Calcium ɗinta kuma ya yi calcium ɗin na madara sau 2. So ita kuma calcium tana da amfaninta wurin lahiyan muscles da haƙwara ita ma, sannan da bones. So ita kuma potassium, shi kukan nan yana da potassium ɗin shi ya yi 4 times potassium ɗin da yake cikin ayaba. Dama common abincin da muka sani yake da potassium shine ayaba. Potassium ɗin, function ɗin potassium yana da kyau wurin regulating ruwan jikin mutum. Kada ruwa ya yi yawa ko ya yi kaɗan a jikin mutum. Sannan kuma wurin yana regulating pressure jini, blood pressure a jikin mutum. So yana regulating ya hana hawan jini. So wato anan abin da yake nufi idan muna shan miyan kuka yana kare mu daga hawan jini kenan. To bayan nan kuma mun ce akwai zinc. Zinc shi ma yana da kyau wurin healing wound. Kaɗan daga cikin function ɗin zinc kenan, kuma sannan yana improving immunity. So zinc ɗin yana ƙara garkuwan jiki. Yanda idan ya ƙara garkuwan jiki zai iya fighting off ciwuwwuka dai haka. Tana da sinadarin protein. To ko da ba nama, akwai protein ita a cikin ganyen nan. Tana da carbohydrate. Sannan yana da fats shi masu, wato inda muka ci miyan kukan nan, wato abinci ne mai mahimmanci. Ba abin da baya da shi na classes ɗin abinci. Abu muhimmi ma shine yana da abin da ake cewa fiber. Shi fiber nan yana da kyau wurin lafiyan hanji da kayan ciki, because yana taimakawa wurin narkewan abinci idan mutum ya ci abinci, digestion. Sannan ita fiber tana da kyau, tana taimakawa wurin maintaining nauyin jiki, yadda mutum ƙiba ba zai mishi yawa ba. In mutum yana yawan samun abin da ake cewa constipation, sai mutum ya daɗe bai je bayan gari ba. So in ana cin miyan kukan, because tana da high fiber content ɗin sosai, zai taimaka wurin digestion da zuwa bayan gari. Ita kuka tana kare abin da ake cewa inflammation. Wanda da Hausa dai inflammation yana nufi kaman kumburi. Shi yawan inflammation ɗin nan
yakan janyo ciwon zuciya, yakan janyo kansa, yakan janyo ciwon arthritis. To by the time muke cin miyan kuka, in Allah yadda za mu samu kariya daga waɗannan abubuwan, saboda tana kare wannan inflammation ɗin, it's anti-inflammatory a jikin mutum.